wai tun da kun taba ganin inda ake wa karnuka passport, so wannan karyar tana ɗaya daga cikin karnuka mafiya jin daɗi a duniya. Da farko dai a wannan karyar sunanta Nala Golden Girl, a 'yar asalin kasar Philippines ce. An haife ta tun kusan shekara ta 2019, a halin yanzu tana shekara 6 a duniya. Kamar yadda kuke gani an mata birthday na cika shekara 6 kenan. Dama kuma a kasashen turai akwai kasashen da ake wa dabbobi a passport, kamar karnuka ana musu pet passport. So in dai kana da dabbaka za ka je a mata wannan pet passport din, in dai aka yi mata, so kana da damar da duk tafiyar da za ka yi, duk kasar da za ka, a jirgi ne ko a mota, za ka tafi da dabbaka. Still kuma idan kai zaka shigo wa'annan kasashen, so kana da buƙatar irin health certificate din nan, wanda zai tabbatar takardun da za su tabbatar da lafiya ko kuma ingancin wa'annan dabbobi naka. Kuma abin da zai baku mamaki, Nila tana zuwa makaranta kamar yadda dan adam yake zuwa makaranta, har tana da laptop nata da komai, kuma tana assignment irin yadda ake bawa a yara assignment a makaranta. So Nila ita ma tana wannan. Amma ku ya kuke gani? Kuna ganin wannan tsari yana da kyau irin karnuka na kasashen Afirka su ma ana musu passport da takardu da wani abu makamancin haka? Ko